shi ta furta isar ki, kin girmi zato da hankali balle na faɗe ki, baki bayyana duba sai ya da balle a gane ki, san mai kasari fa sun kaɗan da su ɗauki jikinki, kin mallake ruhi da zuciyata na kaunar ki, kuma kin ɓoye wa nazari balle ya tuno ki, ilimi da isa da hankali ba sa riskar ki, ko da jazaba fatai kaɗan balle a suluki, dukkanin daraja da martaba in har na yi baki, naga kin matarata ummuna ya za na faɗe ki, mama wannan hali nake ciki ki min ɗauke ki tallafi aikin mu sai da abun mamaki, ki nuna min girman isar ku wajen sadaki, ki ban harfan da sun kacanci yabo a gare ki, na san zaki sayyada na san halinki, wayyo Allah sayyada ta gani gabanki, wayyo Allah sayyada ta ga danki, wayyo Allah sayyada ga alkabawinki. Assalamu alayki Fatima, assalamu alayki, assalamu alayki Fatima, assalamu alayki, assalamu alayki Fatima, assalamu alayki, assalamu alayki Fatima, assalamu alayki. Ya aljabbar ya mujibu ala da'wati, ra'uful kauni ya gafurul lizallati, hakkan awdanta ya masallul lil afati, jallal akhlaqi anta fadir azal malki. Assalamu alayki Fatima, assalamu alayki. Adadin tsira da martaba da dukan yardarka, marashi adadi ilahu dukka da suka nuka, go aini laki shugaban dukkanin bayanka, alai da sabu na saka su a wannan aiki. Assalamu alayki Fatima, assalamu alayki, kudubil makatun shehula wa abul abbasi, mai girma ya mulazina kashe ful ilbasi, ba zai yabo ba dole in sabar hamagausi, shakta juddin shehu Musa sannu da aiki. Assalamu alayki Fatima, assalamu alayki, assalamu alayki Fatima yar manzan Allah, girman ku daban da kaunuku ne masu fadila, raina Allah sayyida sun ba ku da illa, don dole a durkusa gaban ki a ce labbaiki. Assalamu alayki Fatima, assalamu alayki, ke ce Allah ya karrama a saman annabta, ga masu isa da ke raban girma da sarauta, ke mulki a ko'ina in za a nazarta, duk mai neman garan fito ya kira sunanki. Assalamu alayki Fatima, assalamu alayki, dole mu yi rawa mu rausaya Allah ya ba mu yi buɗa mu bayyanar da dukan halinmu, Allah ya ba mu Fatima ita ce gatanmu, mai raya zuka tuna da alkhairi halinki. Assalamu alayki Fatima, assalamu alayki, ke ce a gaba gabanki ba wani dan da ya rasa, in ga sahara uba uban da ba zai daga yasa, ladabi dole gabanki kowa kar da ya motsa, rainon mamu da sayyada mai halin kirki. Assalamu alayki Fatima, assalamu alayki, kurama lejin rijalu al'amarin ki azimu, domin neman ki ummana wahala gun samu, maki shanin kuna rashi zai auri mu, jure abidar da ko ina saukar kai raki. Assalamu alayki Fatima, karshen matsayi idan ka ce tsara an kare, sabar kyawo ga shugabar aljanna ya tare, kofar tsira da sanki ne abadan muka more, aiko a bari ba Fatima tsira a gare ki. Assalamu alayki Fatima, assalamu alayki, kokar Mahmudu to ina bakirai ki cikin zani na rasa gane lamarin ku da angon Hafsa, wata ran ya kira ki
macen wata ran kuma yarsa, sai dai a yi tsit a barki yanda kawai aka ganki. Assalamu alaiki Fadima, assalamu alaiki. Ke ce guzuri da tanadin birni da na kauye, asalin reshe na bishiya a kira shi da saye. In ba zara uba faɗa min wanda ya waye, tun ba kamshi batuli ke kamshin almiski. Assalamu alaiki Fadima, assalamu alaiki. Komai Mahmud ya naɗa sannan ya bata, samai kasai ta sarrafin kunna hannunta. Begenki na ima Fadima na sa a rabauta, yardar ta tara bace faɗa ko za a yi yaƙi. Assalamu alaiki Fadima, assalamu alaiki. Uwar Shurafa'u shugabar matan aljanna, yar masu akwai isar kuce ya kamata a nuna. Tushen girma da ku ake wa kaunu ma'auna, don dole shigar ka kabari ko baka da ɗaki. Assalamu alaiki Fadima, assalamu alaiki. Riga ta jiki saka ki ne ke kau da tsiraici, hadafin ku a kaunu gyara duka abun da ya ɓaci. Kyautar ki kadai ake kiranta da yanke talauci, ni ma a yi min a ko'ina kyautar mamaki. Assalamu alaiki Fadima, assalamu alaiki. Nema afuwa a tiku ke miki alkabawiyu, na yoro ki kai ni go hadi madaniyu. Sada ni da Allah sosai ne ba mu aliyu, kar in ji daban da san ki na yi tuba a gare ki. Assalamu alaiki Fadima, assalamu alaiki Fadima, Fadima.